inda dariya fa kuma. A'a, ka ga babban yarinya ta babban yaro. Daga ina? Wallahi daga gida nake. Wai ina ta neman friend din naka har yanzu ban gan shi ba. Yana nan kuwa? Yana nan mana, ko za mu ta wajejen gidan nasu. To ya kamata ina so in gan shi domin hankali na ya dan kwanta. Ba wani abu, mu taka wajen gidan nasu. Ina muje. In kwan biyu kenan ba ki ga abokin. Wallahi ni na ma fi sati biyu ma ban ma gani shi. Ai shi ne wani kai ne da lokaci ya gidan nan. Nan shi ne gidan nasu. Za a shiga yi mai magana. Nan ne gidansu? Shi kenan je kaka mishi magana ina jira. Salamu alaikum. Baba ina wuni? Lafiya. Ya gajiya? Ya gida? Ya gida ya aiki. Abokina yana ciki? Yana ciki. To shi kenan bari na je da yi mai magana. Abokina. Abokina. Wai waye ne? Fito ta samu. Abokina ne. Ya kake? Lafiya a aikin. Kwana biyu ne baka fita. Kai ma kawai zaka zo ba sanarwa kawai sai in ji zuwa. Mutuniyar ce muka haɗu da ita ne a bakin can. Inda na tace da ni in ƙara su tana so ta ganka. Wai wace? Mutuniyar mana babbar yarinya. Kai, wai kai ma wai yanzu kana nufin hawan nan gidan namu ta zo. Zo mu je kawai. Sai ta ce ta kosa ta ganka. Gaskiya ni mutumi na ka san abin da yake faruwa ne. Me yake faruwa? Na mata ƙarya. Babana yana da kamfani a Dubai, yana da kamfani a China, yana da gidan mai a Niger. Kuma yanzu ga har nan gidan ka kawo ta. Dan Allah ya kake mun haka. Yanzu tusa ta ƙare wa gobe. Ba ka da shi. Gaskiya ni ba abokina. Inda da dama fa da mu iya raba hanya. To zo mu tattauna. Wai yanzu ba dama a ce mata bana nan ko kuma ba nan ne gidanmu ba. Mu je idan muka je sai ka nuna kai kuma ne ba ka je. Zo mu je kawai. Gaskiya abokina ni fa abin da kai min yau din nan gaskiya fa baka yi min. Kawai ka fuske. Idan kai haka sai ta ga kamar kana guje mata. Mu je kawai. Abokina ba dama amma mu je kawai. Baba, Baba, sai an jima. An mu fita, sai mun dawo. Lafiya. La, baby ke ce? Kai mamaki mana. Dole kai mamaki. Haba baby, amma ai na so mu dan gyara ne. A gyara me? A gyara wahala? Kin san fa ina son ki ba. Oh, kana so na a hakan? Wallahi duk sanda nake wa kakata ban mu. Ka zindima min wannan ƙarya ka ce duk sanda kake wa kakanka ba kai mun ba? Haba baby, ya zaki mun haka? Amma yanzu ka duba ƙarya fa da kai mun kace gidan ku bene ne. Kace gidan ku bene, ka zo na ya mutsan yara. Wallahi ƙanyena ne. Kace gidan ku bene ne. Kace kuna da motoci sun fi 20. Sannan kuma ka zo ka ce min gidan ku dukka ƙasan tiles ne aka shashafa. A ce duk shashafa min ƙarya kai. To baby yanzu amma he da kuɗi zaki so ni, ki so ni mana. Tunda kin ga halina, kin ga gidanmu. A yaya zan so ka dube Zaki ni fi mana. samun zaman lafiya. Ka dube ni sama da ƙar. A wannan dangai, haba Allah ya kiyaye me zan yi da kai? Me zan yi da kai? Duk gayin da suke a cikin gari sai in zo in bushe a nan in rame in Yanzu kakkame. baby ba kya so na? Ban so. Allah. Kama mutu, ka mutu kawai ka huta. Ya fi maka dan baran so ka ba ma. Ko san ka ba zan ba. Gara ma ka mutu ya ma fi lada ma. A wai su ma kake? Su ma? To gara ma ka kamata ya kofar barin ba abin da ya dame ni duk ka je ka mutu.